السلام عليك يا حبيب الله محمد. يوي جيبونا أنجو. هيا هيا هيا. هلا بالأهل العروسة. هيا هيا هيا. هنا أو يوري هيا يوري ماما shiga ango amarya da ango yuri kalle can wani ka rike hannunsa yuri yuri mama haka ake ado. هيا dari kai zaka gudu ka ba amarya ko ma ka rike hannunta yalla yalla هيا je ki mu je amarya nan ta zo. ku ji kin bata auren kun zo ganin amarya kuma yaki kwanta haye to ba iya buɗa ba an gobe yi aski ba kuzo ina jawalin ka alhaji gashi nan wai in mun sawara wai a arasta mata in mun ta ku gaddama Gaisuwa ba. Yawa ikoka. ma ban jawali na sauri yanzu ba a kuka dariya ake yi. Can zaki je kalla hadir zaki kalla. Kada ya fawar kama ango. Marwa gyara su ni za a zaware ni. Kake zaware ni su. Kawo ka kai kaɗan. Daya a nan.